Shugaba Tinubu ya ba da umarnin sakin yaran da aka gurfanar da su a kotu kan zanga-zanga. Atiku Abubakar ya ce talakawan Najeriya ba za su iya biyan harajin da zai fidda ƙasar daga matsin tattalin arzikin da take fama da shi ba. Mazauna Washington DC na ƙara wa gidajensu kariya don gudun rikicin zaɓe. Wannan ne karo na biyar da kocin Real Madrid Carlo Ancelotti zai kara da tsohuwar ƙungiyarsa AC Milan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a takaitattun labaran namu na wannan rana. Yau muna Talata 3 ga watan Jumada Awwal, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 11 hijira ta 2024. Sunana Ibrahim Muhammad wanda ni zan karanto muku labaran namu na wannan rana. To madalla, shugaba Tinubu ya ba da umarnin sakin yaran da aka gurfanar da su a kotu kan zanga-zanga. A ɗazu ne dai wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta janye tuhumar da ake yi wa yaran da aka kama su tun watan Agustan bana. Matakin kotun na zuwa ne 'yan sa'o'i bayan da shugaba Bola Tinubu ya bayar da umarnin a saki yaran ba tare da ɓata lokaci ba. Hukumar EFCC ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Delta kuma mataimakin Atiku a zaben 2023, Ifeanyi Okowa, kan zargin karkatar da tiriliyan 1 da miliyan 300. Atiku Abubakar ya ce talakawan Najeriya ba za su iya biyan harajin da zai fidda ƙasar daga matsin tattalin arzikin da take fama da shi ba. A lokacin da yake martani ga gwamnatin Tinubu, tsohon mataimakin shugaban Najeriya ya ba da misalin haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta Qatar da kuma wasu ƙasashen Turai da suka samu ci gaban tattalin arziki ta hanyar rage haraji. Gwamnatin tarayya ta kafa wani kwamitin ƙwararru da zai yi aikin yi wa baƙi 'yan ƙasashen waje mazauna birnin Kano rijista, musamman waɗanda suke gudanar da kasuwanci. Gwamnatin tarayya ta sauke kwangilar da ta bai wa kamfanin Julius Berger don yin aikin titin Abuja zuwa Kaduna da Zaria zuwa Kano. APC ta lashe zaɓen dukkanin ƙananan hukumomi 13 a jihar Nasarawa. Wata mata ta bayyana cewa 'ya'yanta na kan hanyar karɓo mata kuɗin da za ta kai su asibiti. Aka kama su cikin masu zanga-zanga a Kano. Sojoji sun kashe 'yan bindiga 3 sun ceto manoma 4 da aka yi garkuwa da su a Kaduna. NDLA ta kama hodar Iblis na Naira miliyan 4 a Legas. Shugaban kwamitin mafi ƙarancin albashi na jihar Borno, Dr. Babagana Malambe, ya sanar da cewa ma'aikatan gwamnatin jihar sun fara karɓar sabon albashin Naira 70,000. Idan muka garzaya ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewa ana ci gaba da zaben shugabancin Amurka. Ɗaruruwan jami'an tsaro na cikin shirin ko-ta kwana a babban birnin na Amurka. Kazalika an ƙara katangar wasu muhimman gine-gine a Washington DC ɗin, kamar Majalisar Dokoki ta Capitol da fadar White House. Hatsarin mota ya kashe mutane 36 a India. Isra'ila ta kai harin bama-bamai a Siriya. Ambaliya ta mamaye sansanin birnin Barcelona na ƙasar Spain. Daga ɓangaren wasanni kuwa, wannan ne karo na biyar da kocin Real Madrid Carlo Ancelotti zai kara da tsohuwar ƙungiyarsa, wato AC Milan, tun bayan horas da 'yan wasan da ya yi a 2001 zuwa 2009, kuma na farko a gasar Turai. Inter Milan da Barcelona na shirin zawarcin ɗan wasan tsakiya na Chelsea Enzo Fernandez, wanda a halin yanzu babu tabbas kan makomarsa a Chelsea. Manchester United za ta tattauna da sabon kocinta Ruben Amorim kafin yanke shawara kan kwantiragin 'yan wasan da ake gab da kammala kwantiraginsu. Fulham ta sami nasara a kan Brentford da ci 2-1 a wasan da ya gabata na jiya. Duka-duka takaitattun labaran namu kenan na wannan lokaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki da suka tallafa ya zo gare ku, ni da na karanto labaran Ibrahim Muhammad nake cewa mu haɗu a lokaci na gaba. Daga nan tashar iya Hausa Network. Bisalam.